Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muna muku gaisuwa mai yawa. Mun kawo wani, za mu yi bayani akan wani application da ake kiran shi Quick Video Record Background, wadda za ka iya shiga wurin da kake neman sirrin mutane ko a office ko a majalisa ko wani abu mai kama da haka. Za ka yi recording duk abin da kake so ka yi recording ba tare da zai hana ka wani playing wani abu a screen naka ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun yi downloading, za ku gan shi kamar haka. Bari mu buɗe. To mun buɗe. A wannan gefen hannun dama za ku ga wani abu mai kama da haka wanda yake nuna setting ne, set up record automatically. So akwai date, akwai time, akwai repeat every day, akwai direction, akwai camera, kyamaran kuma back camera da kuma front camera, duka akwai su a wurin. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga. Idan ka zo in ka buɗe, bayan ka yi allow gaba ɗaya, za ka shiga video. Yanzu a haka ya fara recording, bidiyon ka ya fara recording. To bari mu yi minimizing. Yanzu a haka da kuke ganin shi yana ɗaukan komai, yana ɗaukan komai yana ɗaukawa yanzu haka. Ko da ko mun yi haka, a hakan shin ba zai bar ɗaukan wasu abubuwa ba. A hakan yana ɗaukan komai nashi yana ɗauka yanzu haka. So za ka iya ka shiga wasu application ka sake yin abubuwan da kake so ka yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu koma cikin application ɗin mu gani. Mun yi stopping nashi. So yanzu bari mu ga abin da muka yi recording. Ga shi nan Quick Video Record. Click to play now. Bari mu yi playing. Shi ne abin da ya ɗaɗɗauka mana. Ga abin da ya ɗauka kenan. So shi ne abin da ya ɗaɗɗauka mana. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi ne ƙarshen bidiyo da muka kawo muku. Muna muku godiya mai yawa da ƙarin ƙarfin gwiwa da kuke mana. Sai wani bidiyon kuma in kun biyo mu.